freestyle, freestyle, freestyle ne don samu hutu. Roƙon kowa na duniya, ya Allah ka bani. Duk kudin ka gobe sai ka roka, ya Allah ka bani. Shi ma talaka da bai da shi, ya Allah ka bani. If you know well, you know eat, know where to sleep. Oga zaka ce, ya Allah ka bani. If you get money, get motor, girls for America. Oga zaka ce, ya Allah ka bani. Mai taimako, ya Allah ka bani. Mai taimako, ya Allah ka bani. Bash ne fa yau zai yi rubutu. Mai taimako taimakenin samu hutu. Yanda muke ta zubo magana rutututu. Sa duka 'yan duniya ne su ɗauka hoto. Sa in tashi jos gari na da bakin moto. Don ba mu fara waka ba sai gaba mato. Sa in sani kaman kuɗi gaba dai to. Sa in je Saudi in gina gida na to. Don muna ci kaɗan kaɗan amma dai to. Mai kuɗi ya roka bare talaka to. Don mutane na ta fama da bukata to. Ka yi wahala tun kankanta a girma to. Kana jin giyar kuɗi kana hauka to. Ka ce baka san iyayenka sinane to. Idan kana so ka ci gaba nusu dai to. Me ma na muku wa'azi ku yi mato. Yanzu na zo na rokan marayuwa ta ne to. Mai taimako ka taimaki mama na to. Ku nusu mato sai a gaba mato. Roƙon kowa na duniya, ya Allah ka bani. Duk kuɗin ka gobe sai ka roka, ya Allah ka bani. Shi ma talaka da bai da shi, ya Allah ka bani. If you know well, you know eat, know where to sleep. Oga zaka ce, ya Allah ka bani. If you get money, get motor, girls for America. Oga zaka ce, ya Allah ka bani. Mai taimako, ya Allah ka bani. Mai taimako, ya Allah ka bani. Mai taimako, kai mala'iku, kai mutane ka irga masa satuku, kai zafi da sanyi a rana. Ya gida, ya kuwa da kuma a nan da kaɗan wallahi tabbatar ku ma ka gani a cikin gida ina ta ababa wallahi na tafi wani wajen kike wallahi dan bidi na zo da yi miki albishiri ina son za mu je Saudiya kai mu tafi Dubai dan kike da duniya ko an da kuma sai muki mota mai kyau ko da gida wanda kike so ko insha Allah ne da ka san me wallahi ina yi da sosai sosai dai ai love you too much kike da insha Allah yin za a siya mota kike da wannan kawai kuma an yi shi an wuce ne an gama kake da inde ne ina yi ka sosai yasa dama da ake ko ai shi ne dama ai mutum inda zaka huta shi ake fata ko ba ka saba shine ko so yake ji dadi insha Allah yakwa saboda ina son sosai ina son rayu da ke forever ni ma na gani wallahi yakwa na gani kana so sosai so na samu irin kada ta wadda nake so rayu ta har abada a rayuwa kin gane ko yakwa ina son sa Small. Kira min yare ne. wow Assalamu alaikum. Ana magana. Mai gida. Waye ke magana? Waye kai? Mai gida ne yake magana. Waye mai gida? Shi waye da mai gidan uban waye a garin nan? Mai gida na ne oga ka daina zagin sa. Ba ka wannan gurin mutum ne ka da kai a nan gurin? Waye shi Ana wasa nan magana. garin? Ni dai na faɗa. Dan dauka gaba dan dauka da kai da shi din. Ga waye ga tunka garin nan. Tana zuwa. Roban ne shi wani. Bari in jira fa nan. Tawo daga nan. In ta zo sai ka ji. baby ka san me ka ya ku dai in duba Bazan ba hutu, bazan ba Ke jira na su wani. Haba baby. Da tintin na zo gun ina ta zab. Na kira wayanki ya fa. So nawa amma baki daga me ba. ka ya ku baby wannan mutum ne da mu rayuwa ta sai na ta surutu magana Wannan wai. Wannan mutumin kina ganin barawan dabbobi ne kina gani ya ni kinki mota uwan mota zo ya nake yake. Abu. Mutum bai iya yin rayuwar cilin ba, bai iya rayuwar a huta ba, bai iya a shoshale ba, ya wani tara wani uban kasin baki. Akwai wani jihohin yau za mu shiga mu je a rakashi a hole a baby na. Bol. Yamma na baby na sai ke burge re bana kayan man zo mu tafi ga a unguwan sauran baby na. Shi ma talaka da bai da shi, ya Allah ka bani. If you know well, you know eat, know where to sleep. Oga zaka ce, ya Allah ka bani.